Ku danna mana subscribe Jaruma Online TV. Allah mai iko, daman an ce baka san masoyanka na gaskiya ba sai wani abu ya same ka. Mawaki Nuraalejo ya ce bai taba shiga halin tsoro da firgici ba sai sanda ya ga mutane sun yi zanga-zanga a kansa. Ya ce ya shiga tsoro da rudani kuma jikinsa ya yi kyarma sosai tunda yake baya jin akwai wani abu da ya ruda su a kwanan nan irin wannan. Rappers suka ce Labarina, man shut up bakin mu da fire, keep going muka. Ku biyo mu domin ganin bidiyon da mutane suka riski mawaki Nuraalejo har inda yake ko kuma in ce har cikin gidansa. To, kar da ya kumanta da yi mana subscribe a wannan tashar kuma ku taba mana alamar like ga bidiyo da zarar mun dora. Allah ya taimaka wa kowa inda ya zaba, in ji mawaki Nuraalejo. Mun gode. Assalamu alaikum mai gida Nuraalejo. Muna ka masoyanka soyayya kuma ta jini a jika. Har yanzu dai muna nan muna jiran wannan album din naka 2021 muna jira. Dan Allah ayi sauri a sake shi. Kada hankurin mu ya kare fa. Mun gode. Ku danna mana subscribe Jaruma Online TV.